da Rahama Sadau zan yi wa wa'azi da nasiha. Ta yi wani aure da ya burge mutane. Wannan auren na Rahama Sadau ba a yi an wahalar da kai a cikinsa ba, an yi tsallake-tsallake. To fatan shi ne irin wa'anda suke celebrity, duniya ta san su. Yanzu wani yana nan ya ɗana ido, wani ma addu'a zai ya ce kwanan nan za ta fito, wannan baya da kyau. Da aka shawarar da zan baki ki dage da addu'a. Sannan fim da kuke yi da abubuwan da kuke na mallakan maza a fim ku juya su, wannan ƙarya ne. Wannan yanzu aure za a yi sai a haƙura abu miji. Ki iya ƙoƙarin ki mutunta mijinki, ki kuma zauna da shi lafiya. Sannan ki ba mutane kunya, musamman mahaifinki an ce bai fi 48 days da rasuwa ba, Allah ya ji kansa. Ɗaya daga cikin abin nan da kika yi akwai hankali a cikinsa. Saboda da za ki fita za ki je ina ne a raɗin kanki, ƙarshen ta wani abu ya jawo ki a rubuta masa zunubi. Yanzu kuma kin samu wani namiji da ya killace ki, hakan zai zama alkhairi zuwa ga mahaifinki. To muna fatan Allah ya isar da wannan alkhairin. Amma ɗorewar haka shine ki wa mijinki biyayya ta ƙarshe, ki ba mutane kunya, ki darasta shi. Shi kuma mijin da ya aure ki, Allah ya ba shi iko ya riƙe ki da amana da mutuntawa. Sannan ki dage da yi wa ƴan uwanki ragowar shawara cewa Allah ya sa su yi aure su zauna lafiya. Su kuma matan da suke ganin cewa an aure su ba za su yi wanke-wanke ba, kar su yi. Kaji wata ta faɗa ta ce ita ba za ta yi wanke-wanke ba, in ma ta yi ma wanke-wanke ka sani ba wajibi ne, is just for love. Karki ha ba kwante fa kuke yi ko? Wai da namiji da mace dan Allah waye kayan gwari ne? Wayan aka ajiye shi ya dade ya nuna zai riɓe. Har ki ce ba za ki to ke wai da kike cewa ma ba za ki wanke ba, asalin tambayar ke wace ce? Wa ma yace yana son ki zai aure ki da za ki ce ba za ki wanke ba? To karki. Ka ji wai wanke ya zama ishu. In ba dan mutane da yawa ba su da lafiya ba, a al'ummar da kokari ake ma a samu a auren. Ga samarin nan da yawa duka sun kasa aure saboda matsalolin rayuwa, babu kuɗi. Amma ke kin zo kina magana wai wanke shine ishu. Kawai ki wanke kwano, yar banza in ka miki abinci ki ci, katuwa. Kawai ki dan wanke kwanon da zan cin da zaki ci shine wahala. Wanke kwano dole ne, wanke kwano a shari'ar musulunci dole ne. Ba kwano ba, har kayana ma sai kin saba kin gurje kin goge. Da Rahama Sadau zan yi wa wa'azi da nasiha. Ta yi wani aure da ya burge mutane. Wannan auren na Rahama Sadau ba a yi an wahalar da kai a cikinsa ba, an yi tsallake-tsallake. To fatan shi ne irin wa'anda suke celebrity, duniya ta san su. Yanzu wani yana nan ya ɗana ido, wani ma addu'a zai ya ce kwanan nan za ta fito, wannan baya da kyau. Da aka shawarar da zan baki ki dage da addu'a. Sannan fim da kuke yi da abubuwan da kuke na mallakan maza a fim ku juya su, wannan ƙarya ne. Wannan yanzu aure za a yi sai a haƙura abu miji. Ki iya ƙoƙarin ki mutunta mijinki, ki kuma zauna da shi lafiya. Sannan ki ba mutane kunya, musamman mahaifinki an ce bai fi 48 days da rasuwa ba, Allah ya ji kansa. Ɗaya daga cikin abin nan da kika yi akwai hankali a cikinsa. Saboda da za ki fita za ki je ina ne a raɗin kanki, ƙarshen ta wani abu ya jawo ki a rubuta masa zunubi. Yanzu kuma kin samu wani namiji da ya killace ki, hakan zai zama alkhairi zuwa ga mahaifinki. To muna fatan Allah ya isar da wannan alkhairin. Amma ɗorewar haka shine ki wa mijinki biyayya ta ƙarshe, ki ba mutane kunya, ki darasta shi. Shi kuma mijin da ya aure ki, Allah ya ba shi iko ya riƙe ki da amana da mutuntawa. Sannan ki dage da yi wa ƴan uwanki ragowar shawara cewa Allah ya sa su yi aure su zauna lafiya. Su kuma matan da suke ganin cewa an aure su ba za su yi wanke ba, kar su yi. Kaji wata ta faɗa ta ce ita ba za ta yi wanke ba, in ma ta yi ma wanke ka sani ba wajibi ne, is just for love. Karki ha ba kwante fa kuke yi ko? Wai da namiji da mace dan Allah waye kayan gwari ne? Wayan aka ajiye shi ya dade ya nuna zai riɓe. Har ki ce ba za ki to ke wai da kike cewa ma ba za ki wanke ba, asalin tambayar ke wace ce?
wa ma ya ce yana son ki zai aure ki da za ki ce ba za ki wanke wanke ba to karki. Ka ji wai wanke wanke ya zama ishu. In ba dan mutane da yawa ba su da lafiya ba, a al'ummar da kokari ake ma a samu a yi auren, ga samarin nan da yawa duka sun kasa aure saboda matsalolin rayuwa, babu kuɗi, amma ke kin zo kina magana wai wanke wanke shine ishu. Kawai ki wanke kwano yar banza in ka miki abinci ki ci katuwa, kawai ki dan wanke kwanon da zan cin da zaki ci shine wahala. Wanke kwano dole ne, wanke kwano a shari'ar musulunci dole ne. Ba kwano ba, har kayana ma sai kin saba kin gurje kin goge.